الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين وإمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الأكرمين الأمجدين وعلى كل من صار على منواله واقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يوم سجرما kamar yadda aka fara a gaba ta farko tun daga jiya na kokarin karanta da kuma karance da kuma karantar da shi wannan littafi wanda mun fada babi ne cikin littafin babban malami Ibn al-Qayyim mai suna Uddatus Sabirin wa Dhakhiratu Ash-Shakirin babin da yayi kamar da na faɗa shine bawa'ithul khalasi min adh-dhunub ya ambaci abubuwa waɗanda ke tsamar da mutum daga ayyuka na zunubai to mun fara jiya muna kan abu na farko da ke taimakawa mutum ya bar sabon Allah Allah ka sa dun bar sabo ya Allah to lokaci Allah bai kaddara mun kammala gaba ta farko ba to gashi nan mun dawo ƴan uwa masu kokari bangaren mu na social media outfit daga wannan masallacin Madinatul Sahaba ga mun mun dawo mai jan bakin mu Muhammadul Awwal ibn Aqil zakire shi ma gashi nan dora ka zamu dora kawai ina fadin saboda tunatar da mu abinda malam ya fada ne jiya in ba kuma ta ba har yau dai shi farfesa Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Badr shine in ya ambaci abu daya da Ibn al-Qayyim ya fada to sai yayi sharhi to yace abu na farko da zai sa mutun ya ma kiyamata sabon Allah Allah ka samu kiyamata kuma ka taimake mu sanin girman Allah shi Allah fa da girman nan nashi da isan nan tasa da buwayen nan tasa ni din nan dan curucca kurkuri ni hasan sabe shi sai ce to in har zuciya ta yadda da haka to sanin girman Allah ne ya rugoje a'udhu billahi azza wa jalla to wannan gabar ya dauko to ba mu karkare ba sai Allah da ikon sa muka tsaya to shi za mu karkare mu je ga kuma abu na biyu da ke taimakawa wajen guje mu sabo na uku na hudu guda 20 wannan saboda tunatar da mu Allah ya datar da mu ya kuma khallasa niyyar mu ya sanya mu abun albarka iqra bismillahir rahmanir rahim ومن شواهد تأثير هذا المشهد في النفوس ما جرى للصحابي الجليل جبير بن مطعم رضي الله عنه لما قرع سمعه بعض الآيات التي فيها بيان عظمة الله وقام في قلبه مقام إجلال الله وجبروته وأنه هو الخالق والرازق والمتصرف بجميع الخلق دفعه ذلك للإيمان ودخول الإسلام حيث قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور فلما بلغ هذه الآية أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون قال كاد قلبي أن يطير Malam ya ce daga cikin shaida abubuwan da zaka nemo su na bayani su ƙara ƙarfafa ma'anar sanin girman Allah da ke zama a zuciyar bawa sai ce abin da ya faru ga sahabin nan mai daraja wannan sahabi shine Jubair ibn Mut'im Allah ya ƙara masa yarda Jubair ibn Mut'im sai ce lamma qara'a sam'ahu ba'dul ayati allati fiha bayanu azamatillah lokacin da ayoyi dake bayanin girman Allah qara'a suka kwankwashi kunninsa kaga qara'a nayi ambaki ne ba qara'a na alhamza na karatu bane kamar ka ce qara'a albaba qara'a yaqra'u raftum kaga ni isti'ara ce ina lokacin da waɗannan ayoyi suka kwankwashi kunninsa mana ayoyin suka shiga kunninsa
وقام في قلبه مقام إجلال وجبروته كما مقام جرم ما الله دا كمب ما شسك تبت أزوج يرسى شوى الله وأنه هو الخالق شين مهلتي والرازق من أزر تاوى والمتصرف بجميع الخلق من ججو يتك أبن ديكيس وقمد باينسى جنونا دفعه ذلك للإيمان ودخول الإسلام هكذا إنسان zuwa ga yin imani musulunci ya shiga zuciyarsa haifu qala har ma gashi yana cewa wanda ya faɗi wannan hadisi ne wanda wato Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 4854 sai yake cewa wato sai yace Samit naji Annabi sallallahu alaihi wasallama يقرأ في المغرب ناجي النبي ينا كارنتا وأصل مغربا ينا كارنتا سورة الطور إيه سيتي فلما بلغ هذه الآية لوكش أن النبي يكيونن آير وتشيتي أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض ولا يوقنون إن ربك أم هم المسيطرون يتي دنجوال أنا آوي دنجوال أنا آيوين شين أنها لتشيسني هكا كوي من غير شيء باب واتمنو فاتها لتا يتي إنا جوانا آينا كارنتاوا كوكو ديسوني ما صحا لتا أغا تنبايا قد أبيو الله كي تنبايا كنسكا لتشيسن ميدك أسا كيك آلي سباسا دساكن كنشواني دو الله فكي ورنا مغانا koko suna da taskokin arzikin ubangijin ka ne kai ko su ne masu iko da saitara yace kai ai da naji wannan sai ce ka da kalbi an yatir kamar zuciyata ta sance daga wato gulbinta madaukanta kamar ta tashi sa ma'ana dai tasirin ya kai tasiri sai girman Allah ya karo a zuciyata to sai malai ce to kaga wannan sifa aya qur'ani yaji sai girma to ina ma a ce muna bude ma qur'ani zakatan mu ko ba mu irin nashi ba mu kamanta irin nasu mana da lamarin mu wallahi ya canza yace fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbaha bil karam falahu ku kamanta mana ko da ba ku yi so shi koyi da bin kan sarabauta ne وجعلنا من المفلحين في لفظ آخر وذلك أول ما وقر الإيمان في قلبي رواية سيشي جبير ابن المطعم يتي أي ونن أبند نجنا كارا تنصر تدك بس السلام فركن أبند فارش غزوشة تكير لو كتن بهم مسلم تبابا كجوانا دكيو تكونا shine sahabin da ya ba manzon Allah mafaka lokacin da ya dawo daga Taif sallallahu alaihi wasallam kusan da yaje Taif dab da lokacin da ya hijira mutanen Taif iyalan gidan Abdulliyal din misali suka yi masa ta'addanci da ya dawo Makka wannan mutumin ya bashi masauki to shine ce ina sauraron shi yana karanta al-Qur'ani kamar da muka ji dai sai ce zuciyata kada an yatir a wata riwaya sai ce wannan ne nima farkon ma fa abinda yayi dalilin shiga ta musulunci eh na wannan ruwayar tana cikin sahih al-bukhari hadisi mai lamba 4,403 na'am fal abdu idha hadathathu nafsuhu bi irtikabi dhanbin min adh-dhunub falyashhad bi qalbihi jalal allah subhanahu wa ta'ala wa 'azamatuhu wa jabarutuhu وأنه مطلع على أفعاله وأقواله فإذا استشعر العبد ذلك بقلبه كف عن ارتكاب الذنوب بإذن الله لا محالة قال بشر بن الحارث الحافي لو تفكر الناس في عظمة الله تعالى لما عصوا سيمالين يتشي فل عبد wannan fa mene ne aikin ta domin da ya koro sai ce fal abdu ana kiranta fa'u at-ta'qibiyya ko sababiyya
أي سببا لكل ما سميت فيما تقدم كوكتشي أنا أعقب على ما سبق كنا الفاء تكون تعقيبية وقد تكون سببية أنغاني كو واتمنى كيران subsequential فا كو consequential فا واتو subsequently يعني sama da abin da kaji ko babin da kaji ga abin da zan ce fal abdu to shi bawa in har zuciyarsa ko kace ransa ta zanta masa je kai sabo je kai sabo cikin zunubai to ya kamata fal yashhad bi qalbihi jalalullah yayi kokari ya halarto wa zuciyarsa girman Allah fa domin ga Jubair Jubair ibn Mut'im a farko musulincin sa fa to kai da ni da gaba da badu musulmi ne na'am abinda ban mamaki to yace bawa ya hango girman Allah wa azamatihi da cikan girman shi wa jabarutihi da cikar isadin sa shine jabarut wa annahu muttali'un ala af'alihi ya tuna cewa Allah yana tsinkaye akan dukkanin aikin bawa wa aqwalihi da zantuttukansa fa idha stash'ara al'abd dhalika biqalbihi in dai bawa istash'ara Allah ya taimake shi yaji haka a zuciyarsa to kaffa an irtika bizunub lalle zai kame gabarin fada mazunubai amma bi iznillah domin kuma ma ta sha'una illa an yasha Allah da iznin Allah la mahala wannan ko shakka ko kuskundo ko ja inja ba za a yi ba qala bishru al-hafi bishru ibn al-harith al-hafi wani zahidi ne mai gudun duniya da ya rayu bambanci ba a Kufa a kwanaki na baya tuntuni Ibn Kathir ya hakaito maganarsa cikin tafsirinsa Bishr al-Hafi yana cewa law tafakkara an-nasu fi azamati Allah ta'ala lama asaw law wallahi da mutane sun yi tunani kan girman Allah wane ne Allah nan wallahi da wasa be shi wannan Bishr al-Hafi fa cira da kanwa sai ta je gun Imam Ahmad ibn Hanbal zamanin daular Banu al-Abbas ta ci gaba ta malam na zo ne ina neman fatawa ko ya halatta nayi ni mace ce mai kadi kadin auduga nake ko ya halatta in zauna a cikin katanga na sarakunan Banu al-Abbas hasken fitilar kofar gidansu in zauna ga hasken kada saboda in zan yi kadi a gida a waje ko ya halatta hasken fitila daga waje in kalla dan hasken ya taimake ni aiki yana mamaki ce wannan ma abin tambaya ne sai shi wace ce ke ita ce yar uwar Bishr al-Hafi ce ba mamaki zurriyatun babuha min babu na san gidan da kika fito to yanzu ko kai ki zauna ma abin tambaya idan tana tunanin khalifofin tana gani a ganinta wasu su dai gashi nan ina ma aka samu kudi ta rika shi a wancan lokacin ba fa gidan ta shiga ba fa innaha ma dakhalat al-baba kan fitilar kofar gidan sarakun sai ce wannan fa ta ce ai kaji inda na fito sai ce ba mamaki ka inda kika fito Allah ji kan magabata ina قال الإمام ابن القيم رحمه الله الثاني مشهد محبته سبحانه فيترك معصيته محبة له فإن المحب لمن يحب مطيع وأفضل الترك ترك المحبين كما أن أفضل الطاعة طاعة المحبين فبين ترك المحب وطاعته وترك من يخاف العذاب وطاعته بون بعيد ابن القيم لما نجي مخو يا أمبتشي نقطة ديغو ديغو نفركو نبيو نوكو نهدو واندسوني البواعث ما سزاب رد متنغ برنسابو ديغو نفركو دي شيني سنن جرمان الله تو منجي دشرهن دا ابن الرمس البدر يي تو سي ابن القيم يجيغا نبيو yace abu na biyu da in ya zauna a zuciyar bawa haka zai taimaka masa ya bar sabo mashhadu mahabbati subhanahu wato mahalatun sansa dole ka so Allah
يود حبا لله توسيشي فيترك معصيته محبة له باوا زي برسا بن الله محبة هذا تمييز أنغاني كو وكما كتشي يعني حال ما زي بشو كتشي تمييزي إنام صبو دا أينهم صنديكي يو الله سيشي فإن المحبة لمن يحب مطيع وانا اقتباسيني صبو دا شي مسوي أي مي دا آنيغا واندي كيسو وأفضل الترك ترك المحبي mafi ficin barin abu barin masoyi kai wannan na bari saboda kai shine malamin magana allu tarki tarkul muhibbi shi wani fa ne yace ka barka shi a to gaskiya saboda son da nake masa na bari an gane amma to na bari tunda an fi karfi na shine yace ki shine malamin magana mafi ficin wato atar tarkul muhibbi ko kace ina son abu amma na bari amma dai saboda kana son mutumin ka bari saboda to in ka bar sabo saboda tsabar son Allah to wannan wata mahalarta ce da zaka samu fadan Allah zuciyarka tana so ta sabo a'udhu billah to Allah kuma baya so kai kuma kana son Allah din to sai ka fifita son shi ka bari sama da son ka saboda dabi'ar zuciya yace wa ma'ubar النفس لا أمارت بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور جدت سورة يوسف طيب سورة كسي كيشي ما بي بي تنبلي بلن مسويا كما أن أفضل الطاعات طاعة المحب حكا كما تاعة ما بي كو دار ما سويا كيوة الله تاعة دن كوما با دن سورة عذاب الشبا منكم دول سورة عذاب توما دن كان سنش إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا rahaba ragaba kudin abin da ke hannu kenan ai so ya haifar da haka to sai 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 ce fa baina tarkil muhibbi wa ta'atihi wa tarki man yakhafu al-adha wa ta'atihi bawnun ba'id tsakanin barin sabo na wanda ke son Allah da kuma masa da'a da barin sabo saboda tsoron azabar Allah da kuma masa da'a dan tsoron sa bawnun ba'id da bambanci sosai tsakanin biyun nan ayan gane magana madalla maganar ibn al-qayyim ne a dunkule sai mu je ga sharhin shi professor abdurrazzaq ibn al-muhsin badr tana ga muku asal littafin ajiya lecture ce yayi a imarat yaje dauko wadannan abubuwa cikin dalibai suka a ai lecture ta kai inda ta kai suka tattaro suka mai da shi dan littafi mun fada muqaddima ce in kana son ka samu littafin je ka same uddatus sabirin wa zakhiratu shakirin tunda ciki yayi istal ya dauko ainihin wannan babu saboda ka zamu je ga sharhin shi Abdurrazzaq a wannan abu na biyu na'am athani minha athani min hadhihi albawa'ith mahabbatu Allah subhanahu wa ta'ala cikin albawa'ith abun da ke zaburar da mutun gabarin sabon Allah Allah ka ba mu duka son Allah jalla jalaluhu kama qala ta'ala wal ladina amanu ashaddu hubban lillah fa idha ashghala al abdu qalbahu bi hubbi sarafahu hadha al inshighal sarafahu hadha al inshighal an al wuqu'i fi ma yubghiduhu azza wa jal fi ma yughdibuhu azza wa jal لأن المعاصي والذنوب تفوت على العبد حظه ونصيبه من محبة الله عز وجل له بحسب ما وقع فيه من الذنوب والخطايا ولأن المحبة الصادقة لله عز وجل مستلزمة لامتثال أوامره واجتناب ما يسخطه كما قال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم لكي تيما كاوباوا يسامي يعني البوائث للخلاص بوائث الخلاص من الذنوب شيني صن الله سيتشي غاشنان أي الله ياتشي والذين آمنوا أشد حبا لله su kuma su imani su suka fi kowa tsananin soyayya ga Allah
yasa aka ce kalmar shahada ma tana da sharadi guda nawa ne? Takwas. Koda mutum yana faɗin la ilaha illallah, to dole sai an samu sharuɗa guda takwas. In ba haka ba, faɗin la ilaha illallah ba tare da sharuɗan ba, suka ce ba zai mutum amfani ba. Suka ce ai kamar makullin kofa ne, in ka zo da makulli, makulli na bukatar me? Yana bukatar haƙora, ko ai ƙwarai da gaske. To ita kalmar shahada tana da haƙora. Sai ce kamar ki ne, in ka zo da ki ba haƙori, sumul-sumul ai ba zai bude maka ba. Waɗannan sharuɗa su ne kamar haƙora ɗin. Shi yasa yake cewa sai ka tara waɗannan sharuɗa ɗin. علم يقين وإخلاص وصدق قمع محبة وانقياد وثبوت لها ورنا سوني بودا بك علم يقين وإخلاص والمحبة والانقياد والقبول والمحبة ورنا كاقا أمبت محبة سوني شرط أن لكي تبتر ومتن فدل لا إلا تعزونا سيشي وزيد ثامنها منك ال an ma siwal ilahi min al-ashabad uliha, an ƙara ainihin na takwas daga cikin sharuɗa la ilaha illallah, shine kafircewa, shine mutum ya kafirce ma da wuto. An gane ko? Madallah, saboda ainihin waman ya kafir bit taghuti, kenan haƙiƙanin musulunci sai ka kafirce. Wa za ka kafirce ma da wuto? Ai imani da Allah. To kaga mahallin shayin nan ya ambaci mahabba. Yace fa idza ashghala al-'abdu qalbahu bi hubbillahi, idan bawa ya shagaltar da zuciyarsa da san Allah, sarafahu hadha al-inshighalu 'an al-wuqu'i fi ma yughdhibuhu, to wannan son da yake wa Allah sai shagaltar da shi gabarin fadawa cikin abin da zai fusata Allah. Saboda me? Li'anna al-ma'asi, saboda sabon Allah, wadh-dhunuba, da zunubi, tufawwitu ala al-abdi hadhahu wa rasibahu min mahabbatillah, na hankade, an gane ko, na hankade bawa gabanin samun rabon shi da kasan da aka diba masa na san ubangiji. Shine tufawwitu, akan ce fata, fawwata alayya abu kaza, ya fawwata min, ya tsare min da haƙƙin da nake da shi, bi hasabi ma waqa fihi min adh-dhunubi wal khataaya, gurgudan zunubin da yayi da kuma kurakurashi. Allah ka tsokake mu daga zunuban mu. Wa li anna al-mahabbata as-sadiqata lillahi rabbil alamin mustalzimatu limtithali awamirihi, kuma ganin cewa haqiqanin son da za a yi wa Allah in dai soyayya ta gaskiya ce, to lazimi ne ta kan taimakawa wajen aikata abinda Allah ta'ala na umarninsa, ma yuskhithu, abinda zai fusata Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله واغفر ذنوبكم. Gaya musu in kun ce ku kuna son Allah, in da gaske kuna son Allah, to ku bi ni. Shi yasa Sufyan al-Thawri cikin abin da nake tunawa yake cewa inna qauman za'amu hubba Allah faftaram bi hadhi al-aya, wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. In dai kun ce kuna so na Allah kenan, to ku bi ni. Wa za a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Aina, sai Allah ya gafarta muku. Allah zai so ku, zai gafarta muku zunubanku. Walidhalika qila ta'asi al-ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha mahalun fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Baiti na waka, wasu sun ce na Imam Shafi'i ne, sai Imam Shafi'i sha'iri ne yace walau la shi'ru bil ulama yuzri la kunt al yawma ash'ara min labid, shi ba din yawan shi'iri yana ta umma sai malamai ba, da na fi labid tsarawa ba ta yi waka, sai babun zargi ne. Saka ji bayani ne na ilimi malamai Imam Shafi'i, misali yana magana kan rubuta karatu yace al-ilmu saydun wal kitabatu qaydun qayyib siyudaka bil hibal al wafiqa wa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bayna al khalaiq al talik. To me
yace shi ilimi saidun kamar kayan farauta ne, ilimi kamar mazo ne, kamar gada ne. Yudsiyudaka bil hibal al wafiqa, ya kai mai hankali in gaje ka farauto dabba to daure ta da igiya. Sai ce fa min al hamaqati an tasida ghazalatan, wauta ne kaje ka farauto dabba wata turuka ha bainal khala'iq taliqa, ka kuma batta tsakanin mutane a saki. Yace to in kai karatu ba ka rubuta ba ma ku tiba qarra kenan wa ma hafiza, daga cikin wakoki imam shafi suna da yawa. Yace game da duniya, wa ma hiya illa jifatun mustahilatun alaiha kilabun hammu kunna tizabuha, fa in tajtanifha kunta silman li ahliha wa in tajtadhifha naza'atka kilabuha. Yace duniya da kake ganinta jifatun mushe ce, karnaka masu neman mushen sun kewaye ta, suna so kai mai hankali in ka ce kai ma za ka ci mushen za su rigima da kai duk girman rawanin ka kuwa ka taba musu duniyar su. Yace amma in ka zo ka ce kai tana warisa ce ma adalla dama abinda muke so kenan tana maka wani bar mana kayan mu. Shafi'i kenan shine yake cewa walau la shi'ru amin walau la shi'ru bil ulama yazri la kuntu al yawma ash'ar min labid. Yaro su kusan ka ce yana yaro in ka kamanta da sauran malamai, yaro su shekara 50 tsakaninsu da Malik kusan yaro ne, babu wanda ya rasu a ƙarancin shekaru irin Imamu Shafi al-Muttalib. A yi wasu cewa wannan baitin nashi ne, wasu ce a na Abdullahi ibn al-Mubarak ne. Ibn al-Mubarak shi ne wanda ya tura wa Fudail ibn Iyad, yake ce da shi ya abid al-haramain law absartana la alimta annaka bil ibadati tal'abu. Fudail fitaccen malami. To wasu sun ce waɗannan baitocin da za mu karanta ko dai na Shafi'i ne ko na Ibn al-Mubarak. Ga baitin: ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas badiu. Amma ba haka yana ba, a nuskhar da na sani hadha la amri fil qiyas badiu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu. Nan sai ce tasil ilaha wa anta tuhubbu hadha muharun fil qiyas badiu ko hadha la amri. Khalas, kai kana sabon Allah sannan sai da ka fito ka nuna mutane kana son Allah, a'udhu. Sai ce hadha la amri a nuskhata, wannan na rantsi da Allah shi da al'amari. Fil qiyas badiu, a tunani ma na qiyasi, wannan ya nisa da hankali. Ko kace hadha mahalun ko mahalun, to wannan ai ba ma zai yi ba, isa impossibility, sam ba zai yi ba ka hada haka. Sai ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, da soyayyen da kake wa Allah da ta gaskiya ce yo ai da ka bi shi ai dalili, saboda innal muhibba liman yuhibbu muqiu, saboda shi maso sansa da yake. A ce mutum yana da mata tace da shi ya masoyi ya masoyi, sai ce da Allah ba ni ruwan sha ta sha ba za ba ka ba, baka san inda ruwan yake ba, yaya ina amfano ya masoyi ya dalin da ke wa sa. To wannan shine misali, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, saboda innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Na'am. Qala al-Imam ibn al-Qayyim rahimahullah al-thalith مشهد النعمة والإحسان، فإن الكريم لا يعامل بالإساءة من أحسن إليه، وإنما يفعل هذا لآم الناس، فليمنعه مشهد إحسان الله ونعمته عن معصيته حياء منه، أن يكون خير الله وإنعامه نازلا إليه، ومخالفته ومعاصيه وقبائحه صاعدة إلى ربه، فملك ينزل بهذا وملك يعرج بهذا، فأقبح بها من مقابلة. تو ونن نسم مغانا ابن القيم. ابن القيم ينا قيامنا قحيو ينكيو نسان تدم تنقبر انصابو فرقو دي سنة جرمان mu wuce. Na biyu, son da kake masa, sannan
ya kamata ya kore sabon Allah na uku shi muke kai sai ce al-thalithu wato mashhadun na'im inda ni'imomin Allah ke saukowa gare ka da ihsanin sa yanzu a ce mai kyautata maka kuma na mishi mashhadu azamatillah mashhadu mahabbatillah mashhadu ni'amillah alayhi so guda 20 ya kawo to kaga da sauran tafiya a littafin 20 mun samu kusan uku kenan sauran 17 to sai yake cewa fa innal karima ai shi mutum mai mutunci shine karim la yu'amilu bil isa'ati man ahsana ilayhi duk mutumin kirki baya muna nama wanda ya kyautata masa ai mutumin kirki ka sanya mutum wa innama yaf'alu hadha li'amun nas butulallun mutane ki haka butul shine la'im guda daya idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada kaifa idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada in kai girman mutumin kirki sai ka mallake shi duk mutumin kirki kai masa abun arziki sai fara jin kunya ka amma shi la'imi mutumin banza sai ga iya isa ne ba dole ma amana ba dole aji tsoran iya inji yar mayya to la'imi kiyar malamin suka ce in dai mutumin kirkin sai mun saka mallake shi idza anta akramta al-karima malaktahu amma wa in anta akramta al-la'ima tamarrada sai zama mai taurin kai to malamin yace la'imi shike yi wa Allah haka Allah ya maka ihsani sannan sabon ka na kaiwa gare shi sai ce falyamna'hu mashhadu ihsanillahi haka ne kwa wa ni'imatihi an ma'siyati ya kamata mahalartar kyautatawar Allah da ni'imomin sa ya kamata fal Allahu lil amr so hana shi gabarin sabon Allah haya'an min saboda tsabajin kunyar Allah ko kuwa sai an ga maka mutumin da wai shi ke baka kalaci shi ke ma komai a komai a rayuwa ba ko ba a gaya maka ba ai da mutunci ya ce ga zaka ce ba za ka yi to in dai mutum karimi ne ko dai mutum ya zama karimi ko ya zama la'imi wa na'udhu billahi an nakuna min ahli al-lu'um saboda jin kunya an yakuna khairullahi wa in'amu nazalan ilayhi a waye gari alkhairin Allah da ni'imantar Allah tana saukowa ga mutum amma wa mukhalafatuhu wa ma'asiyahu ne ko wa qaba'ihu sa'iratan ilayhi amma wa ma'asihi zamu ce sannan kuma ayyukan sabon sa da miyagun abubuwan sa suna tashi suna hawa zuwa ga ubangi ka duba fa sai yake cewa famalakun yanzilu bihadha wa malakun ya'ruju bihadha ga mala'ika yana saukowa da ni'imar Allah zuwa gare shi shine haza kiyar ga dai mala'ika kuma yana hawa da laifin sa look at sun yi clear Allahu akbar ha warai da kusa yace famalakun yanzilu bihadha wa malakun ya'ruju bihadha bihadhi kuma ai duk daga bawon ne ai ko kuwa ya ga ni'imar Allah okay abinda zaka ciyo mala'ika sauko shi ruwan da zaka sha adadin abinda Allah ya sauka ganin ka da koyi mala'ika ya sauko maka shi shi ga shi daga ubangiji a baka ko ba ga yaro amma kuma dai mala'ika kiraman katibin ya tashi da zulubin alkhairin Allah yazo amma shi fil muqabil sharrin Allah ne to shine yake nufi sai yake cewa fa aqbih biha min maqabir ce tir da irin wannan musanni ko ai fi'lu ta'ajjub fa aqbih ko ka ce me ma aqbahahu ta'ajjub kan zo da ma aqbaha da aqbih ma af'ala af'il shine kai tir how ugly irin wannan bambanci ni'ima ta sauko kai sharrin ka kuma ya hausa oh ya rabbal alamin to wannan magana ibn al-qayyim kenan to ga ta'aliqin shi al-ustadh al-doktor abdurrazzaq
بدر. الأمر التعليق. الأمر الثالث من هذه البواعث. بواعث الخب. بواعث جمع من باعث. من أكيد إنك فسر منك بواعث. أبنك يزابر لك. أي بعثني على كذا. كا أبنك يزابر لك. تو بواعث جمع كذا فوائد. عرفتم؟ نأوكنا. نعم الله سبحانه وإحسانه. نعم من الله. دكتور تتوسع. شرح زي. شكرا. فيستشعر العبد نعم الله عز وجل الكثيرة عليه كما قال تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها فيحذر أن يقابل هذا الإحسان بالإساءة فالله عز وجل يسبغ عليه النعمة وهو يقابلها بالإساءة والمعصية. Malam yace bawa sai ya kamata ya ji a zuciyarsa girman ni'imar shine fal yastashiru ko fa yastashiru istishari shine kaji a ba zuciya tastashir bi azamatillahi rabbil alamin araftum yake cewa masu yawa gare shi saboda Allah ya nuna mana ai ni'imomin sa na da yawa dan yace wa in ta'uddu ni'matillahi tuhsuha وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار أجكن سورة إبراهيم ونريكما بهكا كمل آية دي تبا سنكما يتشي قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله تو إن كوكتي ما زاكوي لسافين نعم الله بزاكوي إيابا to lalle bawa ya kiyaye a hirdin bawa an yuqabila hadha al-ihsan ya muqabalanci ya tinkari kyautatawar ubangiji shi kuma bil isa'a da mununa fi al-taraf al-muqabil saboda fa Allah subhanahu wa ta'ala saboda gashi Allah tabaaraka wa ta'ala yusbigu alayhi an-ni'am Allah na kalmar yusbigu daga asbaga yusbigu isbaga wato yana cika masa yana gwababa masa ni'imomin sa amma ho yuqabiluha shi kuma bawa yana kishiyantar ita ni'imar yana akasanta tata an gane ko ta hanyar munanawa da me bil ma'siya wa qad dhakara al imam Abdul Ghani al Maqdisi rahimahullah fi kitabi at Tawwabin qissatan an Ibrahim ibn Adham أنه جاءه رجل فقال له يا أبا إسحاق إني مسرف على نفسي فأعرض علي ما يكون لها زاجرا ومستنقذا لقلبي فقال له إن قبلت خمس خصال وقدرت عليها لم تضرك معصية ولم توبك ولم تضرك كنيكو لم تضرك معصية ولم توبك كلذة وأنا نقبع سي شمال من شره عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله وحفظه جميعا نقامكم هاي في نساء أساني نهار المعلميني ببا بس الله شن النبي الشيخ عبد المحسن البدر وهي بسم بدر با مدينة يا كرنت رجال الإسلامية to yayi retire tun ki Abu Dawuda to wanda yaje harbin Madina in kana ne ma zaka same ka halkarsa ban bai wasa da ita wanda je Madina dan shi Abdulrazak Badr professor ne a jami'a nan Madina zaka ganshi a gaban uban shi ke ja masa wannan bakin da kake gani wannan fassara zuriyatan ba'dha min ba'd da ya koyi da uba kuma wannan abin alfakhari ne ga uba ya rayu ga ƴaƴansa akan hanya ta kirki Allah kamar na baiwa alkhairi to sai yake cewa wato al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi ya ambaci wata magana wannan magana wai Abdurrazzaq araftu wani Abdul Ghani al-Maqdisi Abdul Ghani al-Maqdisi cikin kwa zai tana min littafin sa daya cikin littafin da muke fara su Amdatul Ahkam ko shi Amdatul Ahkam shine kuma mai littafin wato al-kamal fi asma'ir rijal al-kamal na maqdisi
الكمال دين ننفع شيني ابن حجر يدوكاي تهذيب الكمال أغاني أتو الكمال تورين تهذيب سيدوكو نموس قسكري ديجي إلمين دي كيتكي ينا دزبي سيشي كومي تهذيب الكمال كاي يجا أبو ياني سيشي تقريبو تهذيب الكمال إيه بلو انكساتو دشي نتعلم إلمي داك ونمالي ميكي شوى شكر الله ابن حجر شكر الله ابن حجر لما قدم لنا المهم عبد الغني المقدسي كده الله يجزاك مزا كما ينادي للتافي تو اتكل للتافني شي شيخ عبد الله بدر للتافي انا كنسى كتاب التوابين بنسى ان انا سامي للتافي وبنجيك اما كوكو بوك ستور انا كنو يبان تغيطان وما تغيطان سواسي يقول الله يسارون كجي سعودية لعلا تكين الكتب رامس عميس تو أتكي تكين لتافنس التوابين شابي مي لمبا ريبيو وانا نكرمتا أتكين هامشيني فوتنوت شابي ريبيو دا تمانين دنوني بير يا أمبا تكسر إبراهيم ابن أدهم إبراهيم ابن أدهم إنا دا تكين زهات ما سقود الدنيا wani mutum yazo gun Ibrahim ibn Adam sai ce da shi ya aba Isa wannan alkunyar sa alkunyar Ibrahim ibn Adam ya aba Ishaq inni musrifun ala nafsi wallahi ma na zalunci kai sabon Allah na yi aliyazu billah dan Allah fa'arid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidhan liqalbi malam bani abinda zai zama mai tsawa ne ga raina ya cece ta daga bala'in da ya fada masa zuciya kaji mutun yana bayanin damuwa saboda lafiya wannan irin zuciya ina muke da ita yau ko mutun yana sabo yana jin dadin abu har ma sabon ana ma yaba masa ana ganin ya isa bal ya zama shakiyi ma a gun wasu shine cika mutun yau an kai ga yau ka zama salihi dan kauye ne kai a gun wasu amma ka da rayuwarsa Allah ka cece habba mana to fa qala lahu sai yace masa yace wa yace wawa asalu yaga yama madalla yace da shi yasa maganar ibnu adam kaga an rubuta a tawada gwada gwada yace in qabilta khamsa khisal to bawan Allah in dai zaka saurari abubuwa guda biyar da zan ga maka wa qadirta alayya in dai kai abu biyar to je lam tadurka ma'siyatan ba wani sabo da ma zai dame ka amma in ka kiyaye biyar nan in zaka iya je kai ta sabon ka babu komai kaif wa lam tubqa ladhatan duk wani jin dadi ko da na haramun ne in dai ka tsara biyar din nan wannan jin dadin da gongajir ba za ta cutar da kai ba to ai ganin bantan wambai din ji masu magana haba malam matsalar ita ce waɗannan awa guda biyar ne qala hati ya aba ishaq fa qal ka usmana shi inji mutumin ki to malam gayamin inji su na'am fa qala la am fa idha aradta an ta'si allah azza wa jalla fala ta'kul rizqahu fa qala ar-rajulu fa min ayna akulu wa kullu ma fil ard min rizqi قال له إن أن تأكل رزقه أفيحسن أن تأكل رزقه وتعصيه قال لا هات الثانية سي إبراهيم ابن أدهم سي تشي دشي يجي تشيك أن أبو نبركو دزن قيامك فإذا أردت أن تعصي الله إندي هر كانا تشي سيكاسا بالله توقع أبو نزي مكا فلا تأكل رزقه كركا ساكي تن أرزك تكاقا أيه كما ستابتو دين يتي إن كي بيردن نن توكا تشيكا بدا سابا بابا نزي فارو دك من تشيكا من تشيكا أزكي ألم با دمي زمي أزابا نكوكوا روان سما إن يسو كركا شا با كيبا ساكي تن مسارا دك أبن دك أسا تسئرو نا أرزكي الله كركا bincika yanka baya Allah misali maganar kenan me yaso kai abin da kake so
to wannan wani irin logic ne wannan to shi da kansa mutumin sai ce tab fa min aina akulu to gafa ta mala ina zan ci to kokwa idan samu abin da zan ci wa kullu ma fil ardi min rizqihi alhali duk abin da ke bayan kasa arzikin sa ne malami ina zan ci arziki to daga nan ibnu adam sai ya same shi sai ce da shi okay ya hadha ya wannan afa yahsunu an ta'kula rizqahu wa tasiyahu ah to yanzu kai yayi daidai kake cin arzikin sa kana sabon sa kai wata hikima mala hikmatun baligha fama tughni an-nuzur ya kamata kake cin arzikin sa sannan kana sabon shi ya hadha sai ce ya hadha wato mana ashe kana da hankali mai mutumin yace qala la a gaskiya bai kamata ashe kin kaga samu amsa da yace la ai la din nan tana da ma'ana da yawa eh gaskiya bai kamata ba a ce ina cin arziki sannan saba masa to shikenan ai da sai ce to shikenan san isa da yaje wa'azin ya shige sai ce hadith thaniya gaban wala kawo na biyu qala ibrahim وإذا أردت أن تعصيه فلا تسكن شيئا من بلادي قال الرجل هذه أعظم من الأولى إذا كان المشرق والمغرب وما بينهما له فأين أسكن قال إبراهيم فقال إبراهيم يا هذا أفيحسن أن تأكل رزقه وتسكن بلاده وتعصيه قال لا هات الثالثة yace to na biyu tunda ka ce na gaya maka na biyu sai Ibrahim ibn Adham yace shi wannan malami ibn Adham shine cikin wata kisa baina qausayn aka ce wani bai yahudi ya zo ce da shi ibn Adham cikin izgilanci yace da gashin gemun nan naka da jelar karina wanda yafi sarki izgilanci yahud to sai ibnu adham ya ga masa bi thiqatil mu'min sai shi idza dakhalat lihyatul jannati fa hiya athar min dhanbi kalbik lakin idza dakhalat hadhihi lihya an-nar fa dhanbu kalbik athar min lihyati sai ce sai musu wai wai da jelar karena da gashin gemunka wanda yafi sarki tsiya ta ko na bai hude ba wata kila sau koyi fishi ne kila an ga masa ai haka suke saurin fishi ga rus sai ce ah in dai gashin gemun ya shiga aljanna خلاص ka hada da ainin gashin jela karanka amma in gemun ya shiga wata uzu billah to ya na iya kenan lalle wato menene jela karanka fa abun to sai ya fahimci addinin da ya karanta da kai irin wannan faqafa cikin natsuwa ba fishi addinin Allah na kawo shi baina qausayn dan ku ƙara sanin ibnu adam ai magana ba ta cikin nan amin ya rabbal alamin to shikenan sai ya ce da shi sai ya ce wa idha haka ne wa idha aradta an ta'siyahu fala taskun shay'an min biladi to shikenan tunda na farko ka ji ba zai yiwu ba to in dai kana son ka saba wa Allah kar ka sake zama a wani bangare na duniyar sa duk kasan da kasan Allah ne yayi to ba kai ba zama a wannan kasar qala rusai mutumin yace a hadhihi a'zamu min al-ula to ai wannan yafi na farko ma wahala ko kuwa ina zaka ji ba na Allah ba sai yace idza kana al-mashriq wal-maghrib wa ma bainahuma law fa ina askun in dai mahudar rana shine mashriq da mafadanta da abin da ke tsakansu na Allah to ina zani na sanne فقال ابراهيم دما اي اذا دين اي بان شرطي بني لا تبتر واني واتو سي يجي دشي يا هذا كدوبا انا تي دشي يا هذا يا كي wannan اف يحسن ان تاكل رزقه وتسكن بلاده وتعصيه تو زكاي يحسن يما كيو اشي ك زاونا اكاكي تشين ارزكينسا سنن ك زاونا اقصصا دشي يي سنن كانا سابا مي نعم qala la sai ce a to shikenan hadith thalith kawo na uku na'am qala ibrahim
إذا أردت أن تعصيه وأنت تحت رزقه وفي بلاده فانظر موضعا لا يراك فيه مبارزا له فاعصه فيه. قال كيف هذا وهو مطلع على ما في السر ما في السرائر؟ قال يا هذا أفيأكل رزقه وتسكن بلاده وتعصيه وهو يراك ويرى ما تجاهره به؟ قال لا هات الرابعة. إبران أن أدام يتشرش شكرا نأكو إذن كانت تسيكا سابي الله وأنت تحت رزقي كانت رغشنكم أرزق كنسا وفي بلادي أكومك أسرسا تو أبن نكي باك شارة فانظر موضي أنجيك سامون وري لا يراك فيه ورند ألم بزيغن كبا ko mubarizar lahu bai kamata a ce ya ganka ba kana fito na fito da saba mai in ka je ka samu wuri inda Allah bai ganka ba shikenan fa asifi ka saba mai ciki tunda bai ganka ba ballanta na har da abin tunda shi kanka bai shi kansa bai ganka ba to ina kuma ga kiraman katibi za su ganka wakil misali araftun eh sai shi kaifa hadha malan ya haka ma zai yi wahu muttali'un ala ma fi sarair bayan Allah shike tsinkaye akan dukkanin abubuwan da ke boye ya lamu sirra wa akhfa qala sai ce ya hada ya kai wannan afa yahsunu an taakula rizqa wa yanzu kai yayi ma kyau kake cin arzikin sa wa taskuna biladahu kana zaune a kasar sa wa tasiyo kana kuma saban sa wa huwa yaraka wa yara ma tujahiruhu bihi yana ganin ka yana ganin abin da kake masa fito na fito da shi kai haka ya dace qala la yace a a qala hatir rabi'a kawo na hudu anan zabo tsaya sai kuma halqa ta gaba nas'alullahi rabbil alamin an yamunna alaina bil hidayah wa yasmana min sharri anfusina wa min zallati qulubina innahu wali dhalika wal qadiru alayhi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.